Hamisu Breaker ya saki wata sabuwar waƙa mai suna Ya Allah Gyara. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da mu da kuke a kowane lokaci. Muna roƙonka in kai baƙo ne a cikin wannan tasha tamu mai albarka Hausa First TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne in muka ɗora sabon bidiyo ko in ce sababbin labaranmu za ku gani. Hamisu Breaker ya saki wannan sabuwar waƙa wato mai suna Ya Allah Gyara cikin sababbin album ɗinsa da ya saka a wannan shekara ta 2022. In kana neman wannan waƙa wato mai suna Ya Allah Gyara, ko in ce in kina neman wannan waƙa wato mai suna Ya Allah Gyara, ki shiga YouTube channel ɗin wato Hamisu Breaker YouTube, ki danna mai subscribe, kana ki danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne in ya ɗora sabon bidiyo ko in ce in ya ɗora sababbin shirye-shiryensa za ku gani. Muna roƙonka in kai baƙo ne a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ka manta ka mun subscribe, kana ka danna mun alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne in na samo sababbin labarai ko in ce sababbin shirye-shirye na Kannywood za ka samu damar gani.